Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba a bidiyon da ya gabata mun yi magana akan time element wanda muka yi magana akan attribute nashi na date time, sannan na gaya muku cewa a bidiyo namu na gaba za mu yi bayani akan mene ne shi attribute a HTML. Attribute mun yi magana akan idan ba ku manta ba akan element da kaɗan daga ciki akwai p tag, akwai headlines, amma HTML faɗinsa ya fi iya nan. Yana da wani abu da ake sanyawa element domin a ƙarfafa element na HTML, wannan abun shi ne muke kira da me attribute. Wanda idan ba a manta ba mun yi bayani wani ɗaya daga cikin attribute shi ne na wancan date time attribute ɗin da muka yi bayani a cikinsa. Wasu attribute ɗin muna amfani da su ne a cikin wasu keɓantattun element, ba duka element ba. Kaman wannan attribute da muka yi bayani na date time ɗin nan, idan ba element na time muka sa shi ba, ba za mu iya sa shi a cikin wani element ba. Iyakacin a inda ake amfani da shi shi ne a me? A cikin time element, ba za mu yi amfani da shi a cikin wani tag ba. Misali kaman date time attribute da muka yi amfani da shi a cikin time element namu, ba za mu iya amfani da shi a wani element ɗin ba bayan time element. Idan muka zo magana akan photo, images da video suna da attribute suma keɓaɓɓu waɗanda za mu gan su. Yanzu za mu yi magana akan attribute ɗin da za mu iya amfani da su a cikin kowane element, wato wanda ake ce musu global attribute. Waɗannan kaɗan ne daga cikinsu. Akwai class, akwai ID, akwai content editable, akwai lang, akwai direction, language da kuma direction. Class ɗaya ne daga cikin attribute da ake yawan amfani da shi a HTML yau da gobe. Class attribute shi ne yake ba mu dama domin sanyawa dukkan wani element da yake cikin wannan class ɗin abin da muke so, wato a cikin CSS ko kuma JavaScript. Sannan muna da ID. ID attribute kuma kamar class yake amma sai dai suna da bambanci. Bambancin shi ne za ka iya sa wa element fiye da ɗaya sunan class iri ɗaya kuma ya yi aiki, amma ba za ka iya saka wa element sama da ɗaya sunan ID iri ɗaya ba. Misali kaman kamfanin waya da muke da su MTN, kamfanin layin waya kaman MTN da Zen, Airtel. Yanzu idan kana da MTN za ka samu mutane da yawa na amfani da MTN, to duk lokacin da aka ce MTN sun canza wani abu a kamfani na MTN, dukkan wanda yake amfani da layin MTN wannan canjin me? Zai same shi. Shi kuma ID kaman numban wayanka ne da kamfanin MTN ɗin ya ba ka. Ka ga kenan numban wayanka a duk kamfanin kai kaɗai kake da ita, ba za su iya ɗaukan numban wayan da suka saida maka ba su sake saida wa wani. Wannan shi ne bambancin ID da class. Kaman a makaranta za ka samu muna da class 1A, muna da class 1B, muna da class 1C, amma dukansu class 1 ne. Amma idan za a zo a ba da ID number, numban cikin ID card za ka samu kowane ɗalibi yana da nashi daban. To wannan shi ne bambancin class da ID. Content editable. Content editable yana ba mu dama ne domin mu yi editing ɗin abin da muka rubuta a cikin element namu, amma na wucin gadi. Abin da nake nufi da na wucin gadi za mu zo mu ga misalin shi za mu yi kwatance. Saboda
ba zai canza asalin abin da muka rubuta element namu na HTML ɗin ba. Na uku shi ne lang wato language yare. Lang attribute yana ba mu dama ne domin mu sanarwa da browser cewa wani kalan yare muke so mu yi amfani da shi a wannan element ɗin da muka rubuta. In ka kula da yawa daga cikin wasu idan ka rubuta musu wani yaren da ba English ba za su fahimta ba. Idan kana so ka rubuta Arabic ko wani yare to kana buƙatan ka sanarwa da browser naka cewa ga yaren da za ka rubuta. DRI wato direction. Direction shi ne yana ba mu dama mu sanarwa da browser cewa ta ina element namu zai fara, wato ta wane ɓangare zai soma ta wane ɓangare zai ƙare. Zai fara ne daga hagu zuwa dama ko kuma daga dama zuwa hagu. Misali daga nan yanzu misali idan na yi marking ɗin nan, idan na danna nan za ku ga ya koma daga nan, idan na danna nan za ku ga ya dawo, to haka wannan zai ba wa browser dama ta gane cewa daga ina za ta fara, from left ne to right ko kuma right to left, wannan shi ne. A bidiyo na gaba za mu zo mu ga misalan waɗannan abubuwa da muka yi bayani a kansu. Mun gode.